Watan azumi, wata ne mai falala kuma mai rahma, watan da mutane da dama suke daukin sa. Amincin Allah ya tabbata a gare ku mutanen arziki. Barkanku da warhaka. Fatan kowa yana lafiya. Sunana Aisha Turfaye Alkali, CEO Arab Cakes Ammo. Yau insha Allah na ce bari in nuna muku yanda ake yin potato donut. Gashi nan kamar yanda kuke gani, wannan dankalin Hausa ne. Gashi nan na dafa shi ya dahu, sannan nazo nayi mashin din shi gashi nan kamar yanda kuke gani. Gashi nan bayan na gama mashin din shi yar uwa, sannan zan kawo curry in zuba. Bayan na zuba curry zan kawo wannan seasoning ina ne na zuba, sannan na kawo wannan jajjagaggen tattasai ne da tarugu. Gashi nan shi ma sai ki zuba iya adadin da kike da bukata, sai na kawo albasa na zuba. Albasan zaki mata yanka kanana, sai ki zo ki mixing komai ya hade jikin shi yanda ya kamata. Gashi nan dai kamar yanda kuke gani, sai ki shafawa hannunki mai, sannan ki debo wannan hadin naki. Gashi nan sai ki saka shi a hannunki, ki yi mishi guri daya ya hade guri daya, sannan sai ki saka yatsanki, sai ki ula a ta tsakiyar nan yanda zai fito miki shape din donut. Gashi nan dai kamar yanda kuke gani haka zaki, sannan zaki kawo kwai ki saka shi a cikin ruwan kwai, sai ki saka mishi kwai ko inan shi yaji. Bayan kin saka, sannan ki kawo cornflakes. Yes, zaki nemi cornflakes dinki, zaki murmusa shi irin ya dawo kananu dai yanda ya kamata, ba wai yanda yake a manya ba. Idan baki da cornflakes, kina iya using golden one ko kuma bread crumbs. Gashi nan sai na saka shi a cornflakes dina, zaki sa mai ko ina yaji wannan golden cornflakes din. So gashi nan daga haka hajiyata haka zaki har sai kin kammala. So ni dai gashi nan bayan na kammala, gashi nan kamar yanda kuke gani, za ku ji ya ƙara kama jikin shi, ba wai zance in kika sa shi a mai zai fashe, a'a. Gashi nan sai ki ji ki soya abinki. Ma'assalam, a sha ruwa lafiya.